lokacin da wannan bawan Allah ya rayu a Najeriya ba wani malami mai almarmasa kam Najeriya kam Najeriya ta arewa ba malami mai almarmasa ya samu dama a gwamnati amma mutum ne mai tsoron Allah mai wara'u mai tsantseni inda a ce wata rana za a samu dama a ba ku labarin sa za ku sha mafaki sai ka ji kamar wani sahabi sahabi kadan daga cikin labaran sa wata rana yana karatu a masallacin Sultan Bello sai wani ya kawo masa pijo sabuwa kar aleda wanda ya san pijo ita asali babu takumbanta ita sabuwa ce kar take zuwa domin motar gwamnati ce amma ka ganta sai wani da wani jigar jigar baya hawa pijo lokacin da take pijanta sai aka kawo Malam Abubakar Gumi mukulli sabo kal na pijo aka ce gashi wani ya kawo malam sadaka to Allah cikin hikimar sa jiya kafin a tashi daga karatu an sace wani mota ana kawo masa mukullin mota sai yace ina wanda aka sace wa motar nan jiya yace ga yace Allah ya mayamma sai ya jefa masa kai yace a ci gaba da karatu ci gaba da karatu idan azumi ya zo za a kawo hatsi da gero da miya a aje a gidansa inda aka aje a nan zai basu ba zancen wai wani in kana so kawai je ka ɗiba direban sa ya ce wallahi yadda ake aje abin nan inda ka aje a nan za ka zo ka tarar da shi sai dai mai rabo ya zo ya ɗiba wani lokaci direban shi jira yake wai sai malam ya ce masa ɗebi wani lokaci sai ya zauna cikin yunwa shi malam abin ma ya manta fa da an aje shi ne mata ɗaya daga cikin matan malam ta kira shi tace kai wane wai ka jira kake sai ya ce ka ɗiba wallahi ba zai ce ka ɗiba ba yadda kake ganin kowa yana ɗiba kai ma ɗibi rabanka wata rana wani daga cikin shugabannin ƙasar Najeriya yake ba da labari malam Abubakar Gumi ya kira ya ce ina so in raba wa shi malaman Najeriya gaba ɗaya mota don su ɗan samu sukuni shi ne dai janar baban gida ce masa ina so in raba wa malaman Najeriya motoci pijo don su ɗan samu na yawon wa'azi ya ce ina so in baka kai ka raba sai ya ce a ba ni za ka ba ba nemi malam wane ka ba shi malam wane nan ɗan ɗariƙa ne shugaban wata ɗariƙa ce daga cikin ɗariƙo kun san abin mamaki shi da aka kirawo shi aka ce malam za a bada motoci ka raba wa malamai sai ya ce Abubakar Gumi ya sani aka ce a'a bai sai ya ce kar a gaya masa alhalin Abubakar Gumi ne ya ce shi a bashi kaga san zuciya ɗaya daga cikin ƴaƴayen mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero Allah ya ji kan sarki Allah ya kyauta makwanci yake bani labari ni da shi yace ni a gidan Malam Abubakar Gumi na tashi ka san mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero abokin Malam Abubakar Gumi ne tare suka yi karatu kuma duk ma'aikatan Saddawan ne sun yi aiki a ƙarƙashin gwamnatin Saddawan yace to wata rana mun yi tafiya da Malam Abubakar Gumi mun je aikin haji da marigayi Galadiman Kano Tijjani Hashim Allah ya ji kansa da rahama yace to sai Galadiman Kano yace in kirawo masa Malam Abubakar Gumi yana so su gana su yi hira ta yaushe gamo an daɗe ba haɗu ba inda suka daina aiki Saddauna ya rasu shi kenan kenan Malam Abubakar Gumi ya zo suka gaisa da Galadima sai Galadima ya ɗauko kuɗi masu nauyi na lokacin sai ya bashi sai ce ga wannan malam a yi siyayya sai ce a'a ya ce ni ba na yin siyayya ni in na zo yadda na zo da ijjan labiya ta haka nake komawa gida ya ce ka karɓa ya ce wallahi ba ni sai malam ya fice wasa ya tafi shi wanda yake ban labarin yace sai Galadiman Kano ya bashi kuɗin yace ka kai masa da ya je sai yace masa ga kuɗi yace yanzu sai da ya baka yace to rubuta duk sunan ƴan tafiyar ta mu ƴan tawagar duka je ka ba kowa yace wallahi silai biyar bai dauka ba silai biyar shagari marigayi shugaban kasa shagari Allah ya ji kansa da rahama duk wanda ya san garin shagari da garin gumi makota ne na manta wanne daga ciki ake wucewa a je ɗayan amma din na je su amma hanya guda ce a jihar Kebbi shagari da gumi to idan sallah ta yi Malam Abubakar Gumi yana zuwa garin su gumi hutun sallah shagari ma shugaban ƙasa yana zuwa garin su shagari hutun sallah duk abokai za a zo gaishe da shugaban ƙasa da sauransu
yace da zarar an ce min ga Malam Abubakar Gumi yazo gaba na faduwa yake ras saboda me yace saboda shi ba zuwa yake yace in bashi ba shi fada yake zuwa yayi min fada yake zuwa yayi min abu kaza yana faruwa a gwamnati kaji tsoron Allah Allah zai tambaye ka abu kaza yana faruwa a gwamnati kaji tsoron Allah Allah zai tambaye ka yace to da naje an ce Malam Abubakar Gumi yazo to na san fada aka zo yayi min General Ibrahim bada ma si babangida Allah ya kara masa lafiya ni da shi wata rana naje gaishe shi yake ba da wannan labari yace Malam Abubakar Gumi ya taimake ni a mulki na yace lokacin da na zama shugaban kasa ya rubuto min doguwar wasiƙa ya min nasiha nasihar da ya min yace min ka zama shugaban kasa kar ka yadda ka bawa wanda ba musulmi ba dama ballanta na ya cutar da musulmi da musulunci yace sai na ce da shi ana ga fata malan Najeriya ba za ta yi da haka ba Najeriya kasar kowa da kowa ce dole ne ka nada ministoci musulmi dole ne ka nada wanda ba musulmi ba yace to sai bani wata formula yace to ko za ka nada kristan samu wanda zai maka biyayya yace to sai na ya gaya min sunan wani yace yaro na ne a gidan soja soja ne babba kuma yaronmu ne yace sai na dauke shi sai na bashi ministan cikin gida yace to wannan musulmi su zo su yaba min kristoci su zo su yaba min yace kuma idear Malam Abubakar Gumi ce akwai wani hukunci da za a yi a lokacin janar baban gida shine turawa sun matsa a yi dokar kayyade iyali daga cikin ka'idar dokar kayyade iyalin shine kada musulmi su rinka auren sama da mace daya yace wallahi mun shirya za mu je fadar council military council za a je a zauna a yi meeting mu sa hannu a wannan dokar yace kuma Malam Abubakar Gumi ya ji labari nan da nan ya taso da wasiƙa aka kawo mu yace wanda yace lalle ai kokari wasiƙan nan ta zo kafin in fito office yace na shiga ban daki ina wanka akai kokari aka samu ƴan gida ɗaya daga cikin ƴaƴansa ina jin aka bawa ta je ta aje masa wasiƙar a kusa da rigarsa yace na fito daga wanka zan sa rigar soja kawai sai na ga farar takarda na dauka na bude wasiƙar abinda take cewa yanzu kai janar baban gida ka zama shugaban kasa har za kai wa Allah gyara har ubangijin sammai zai yi doka kai yanzu ka canja to wallahi sai na kasa tsayawa sai dole sai da na zauna magana ta ratsa jikina ta time da hankali yace zaman da ba ai ba kenan sai tura wa sauran sojoji ne nace ina da uzuri kawai na waske doka kenan da ba ai ba sannan jarumi ne jarumi ne lokacin da aka kashe Saddauna tun maka san Saddauna basu bar gidan ba Abubakar Gumi ya shiga sun ganshi ya gansu ya je tsaya akan gawar Saddauna Allah ya ji kan Dr. Ismaila Gwarzo Ismaila Gwarzo yana bada labari yace lokacin yana ba sai na faɗa ba bai dai fahimci sunna ba yace wata rana a wannan gari na Kano an taɓa yin meeting za a kaiwa Malam Abubakar Gumi hari za a kashe shi za a yi kaza za a yi kaza yace to ni duk da bana tafiya ta gumi a lokacin amma sai naga hankali ma bai dace da wannan ba ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah yace nan da nan na tafi tashan mota na shiga mota na tafi abu na tafi Kaduna yace akai sa'a naje gidan Malam Abubakar Gumi yana alwalar sallar la'azar zai shiga masallaci yace ni ina ganin nazo da babban labari ya kamata a sauke ni ina haki nace Allah gafarta malam daga Kano nake yace to san da zuwa mutan nan Kano sai yace ai ga abin da ake shiryawa za a yi maka kaza za a yi maka kaza sai dariya yake oh kanawa kenan yace wanda bai busawa mutun rai ba yana iya kashe shi kawai sai ya tashi shiga masallaci maganar da bai sake bi ta kanta ba kenan yanzu kila in kai ne da ka haura wa dari ka je police station kaza ka je ofishin DSS duk kai rahoto ba wai laifi bane amma maza sun wuce wannan maza sun wuce wannan wannan shine Malam Abubakar Gumi kai ma sai ka kawo mana tarihin naka ba fada a ciki ko ba haka ba ulaika abai faj'ini bi mislihim shi yasa Allah ya wa rayuwarsa albarka Allah ya bashi kimar duniya ya karrama shi ya mutunta shi wanda wannan insha Allahu alama ce ta lahira alama ce ta lahira duk abin da aka kawo masa kyautar da shi yake yi bai san zulama da tara abin duniya ba yana da zuhudu kokololo zuhudu
amma duk da haka sarkin Saudiya na wancan lokaci King Faisal ibn Abdul Aziz suna da wata kyauta da suke bayarwa ina jin Fahad ne ko sarki Fahad ko sarki Faisal ɗayan biyu Fahad ne zai bashi kyautar Nobel bayan ya rubuta tafsirin Saraddul Azhan to da haka Saudi Arabia in kai wata hidima ta addini sukan zo su yi maka wata kyauta mai nauyi wannan kyautar mai nauyi da za a yi masa lokacin janar baban gida ya raka shi shine da ya dawo sai tara almajiran sai ya ce to ɗan uwana suna kuka da bana taimakon su duk abin da na samu almajirai ke cinyewa to yanzu dan Allah ku yi hakuri kun ga wannan wahalar ɗan uwan su ce ko ba su ji dadi su ma sai ya dauki kyautar gaba ɗaya sai ya ba dangin sa ya ce kuma ku je ku raba ku ji dadi na ku ya samu memba ne na Rabi'atu Alamil Islami Rabi'atu Alamil Islami kamar wata duniya ce ta malaman musulunci to wata rana an taba yi wa malaman Rabi'atu Alamil Islami yankin Najeriya kyauta sai aka ce to yanzu shi Malam Abubakar Gumi tunda shine memba ya bada account din sa asa daga Saudi Arabia kafin a zo Najeriya an zo a cire a ba su yace wallahi ba za a sa masa kudin wani account din sa ba yace ku ne da rayuwar ku Allah inna taho na mutu fa a zo in hada ku rigima da magada suna san gani account din baban su kuna naku ne wannan shine wata rana ya taba hawa jirgi sai jirgi ya samu matsala duk rahoto ya zo kasa cewa jirgi faduwa zai mutane masu ihu suna ihu masu kiran shehunne suna kiran shehunne shi ko ya bude littafi yana ta karatu kan ya zo kasa yan jarida duk an shirya da menene an ba da labari ai ga wani mutum ne cikin jirgin ma dawana har da Abubakar Gumi amma shi ba abin da ya shafe shi karatu yake yana sauka yan jarida suka zo suka zagaye shi ana gama ta malam dan da aka sauka daga mai shiga ban daki sai wanda ya kashi a wando sai wanda duk sun tsure sai aka ce alagaba da dabin da yan jakarsa yana sauka ya kama hanya zai wuce sai yan jarida suka tare shi alagaba ta malam ya duk wannan fargabar da kaza aka ganka a natse sai ya ce to me ake gudu a saman aka ce mutuwa yace to yanzu mun kubuta ne ka dauka sai a sama ubangiji zai kama ka ko zai kashe ka a'a ai in dai mutuwa ce ta sa muka tsorata a sama to da muka sauka ka sama ba mu kubuta ba menene na tsora wallahi in ana gaya maka abubuwan wannan ba Allah zaka sha mamaki wani mutum ne wanda zaka sha mamaki a ƙarshen zamani yayi amma Malam Jafar Allah ya ji kansa da rahama naji ya taba faɗa wata magana yace tunda akai shehu dan podio Najeriya bata sake ganin wani dattijan malami da ma'anar dattako da tsoron Allah da kishin al'umma irinsa ba damuwar sa al'ummar sa lokacin da aka yi yakin zangon Kadam aka kama musulmi aka kai su Dodon Barin ana azabtar da su da ya ji labari yace akai shi ya shiga barikin sojoji duk inda yaga an kwantar da musulmi ana azabtar da su yana kutashi wani mahaukacin sojoji yayi kukin bindiga zai harbe shi aka ce kai yayi wannan mutum ba kariyar mutum bace kariyar Allah ce duk nasarar da Saddauna ya ci kusan 75 shawara Abubakar Gumi ci shi yake ce masa ayi kaza kar ayi kaza ayi kaza kar ayi kaza duk wani abu da ka samu Saddauna ya samu na nasara a mulkin sa 75 shawara wannan bawan Allah ce kamar yadda duk nasarar da Ali Saud suka samu shawarar Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab ce da ƴaƴayansa